Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh mutane ma'abota kallon wasanni musamman na garin Katsina State Material. To idan Allah ya kai mu fa za ta fashe ranar Juma'a kenan. Za ta fashe a katafaren gidan wasan Luna Hotel Katsina State. Kada ku saki a baku labari shararren ɗan rawan nan ko ta shararren ƴan rawa musamman yaya Matsu da yaya Nafe Kano. Za su yi launching ɗin waƙoƙinsu idan Allah ya kai mu ranar Friday tun daga misalin karfe 8 har zuwa karfe 1 na dare kai har lokacin ma da aka ga dama tashi. Suna ga mai kiran ƴan uwa da abokan arziki ku yo maza na garin Kano da Katsina ku zo ku ga abubuwan da za a yi. Wato wa'annan yaran su ne aljanin rawa wa'anda ake kira aljanin rawa suna bacewa yaya Matsu da Ali Nafe kenan. Musamman akwai gayya wanda suka yi akwai ƴan rawa akwai kuma celebrities wa'anda namu na Kano akwai na Katsina akwai ƴan comedy wanda za su nishadantar da ku. Musamman kuma akwai iyayen gida wa'anda zan dan fara kira muku musamman na farko akwai Alhaji Isa Gona akwai Aminu Ibrahim Daura Muhammad akwai Mamman Muhammad Ahmad Tambuwal Sokoto kenan sannan akwai Oga Abba Ibrahim akwai Kano Sarki Zalimu mai tambarin rakiyar su akwai Manar Murtala sannan kuma akwai ɗan soja autan maji daɗi. Za a fara gabatar da wannan launching din ne idan Allah kai mu ranar Friday daga misalin karfe 8 har zuwa lokacin tashi. Yaya Matsu da Ali Nafa Kano kenan aljanin rawa wanda za su yi launching din kai nima ina tare da ku a lokacin. Allah ya kawo ku lafiya da kanina ku na zifi cash money a sha kallo lafiya.